Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Barkanmu da shan ruwa, fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ya karbi ibadunmu baki daya. Wato ƴan uwa, a cikin wannan watan mai albarka, ambatan Allah abu ne mai rubanya lada da sawa zuciya nutsuwa. Shi yasa a cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhalladhina amanu zkurullaha dhikran kaseera. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Hakanan Allah subhanahu wata'ala yake cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Hakanan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa a cikin hadisi, masalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin wanda yake ambatan ubangijinsa, walladhi la yadhkuru rabbahu, da wanda baya ambatan ubangijinsa, mislul hayyi wal mayyit, kamar matacce ne da rayayye. Ashe mai ambatan Allah shine rayayye, ashe wanda bai ambatan Allah rayayye ne amma kuma a mace, wato shi ake kira da gawa tafi kenan. Hakanan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi an tambaye shi akan wani aiki ne ya fi falala, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce an tamuta wa lisanuka ratabun bi dhikrillah, ka mutu yayin da harshen ka yake jike da ambatan Allah. Yan uwa, mu ci gaba da ambatan Allah, yana sa nutsuwa. Ko da muna da damuwa a zuciya, ko da ba mu da damuwa a zuciya, yana ƙara mana nutsuwa, yana kuma sa Allah ya ambace mu a cikin halittu mafi girma da mu. Saboda haka mu ci gaba da ambatan Allah, kuma ambatan Allah kala-kala ne. Hanyar karanta Alƙur'ani, hanyar zikiri da hailala da subhanallah da salatin annabi da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.